Gaskiya da muna zama da su, muna kaunace su sosai lokacin da muna tare da su. In wani abu ya same mu, su ma sukan zo su gaishe mu. To saboda haka zama mu da su, mun zo mun zauna lafiya. Sai na daga kai na ce yara ku tashi ku tashi, Fulani sun zo. Sai ni na doka yarinya din na sa ta a baya. Da na sa ta a baya sai na doka zani din na daura ta, ban ma sa majanyi ba. Kowa ya nufa hanyar shi. Sai ni na kama hanyar rafi. Na gan wadansu suna rike wuta a hai rafi din, sai ni na kama bin su. Da na kama bin su sai na wuce, ina ta woyo wa zai taimake ni. Gani kadai mutane su riga sun yi gaba, ina ne zan bin samu mutane haka suna tafiya, ina bin da yarinya da ruwa din da na fadi ya tabo din haka. Da na kai igiyan ruwa sai na ji ina ta lumewa a cikin ruwa. Yarinya tana kuka, ni kuma ba ni da an kai tsakiyar ruwa. Ni ma ban san yadda ruwan ma ya kwace yarinya ba, da zani ma ban sani ba. Ni kuma ban san yadda na yi har na hai na gan kai na tudu can ba. Sai a barkate sai na ce, na tambaye kaina na ce to ina yarinya. Gidan yayana an kone gaba daya, an harbe shi, an sa mashi wuta, an kone shi a dakin. An kwashe shanukan an tafi da su. An sassare shi ne haka, an sassare shi duk kai wannan an sassare shi. An kashe matan da yarinyan aka harbe ta. Wurin da na tsaya ina ta kuka, za mu zauna kenan. Sai mun kara ji Fulani sun ce wai za su dawo yaushe gari. Mun haura rafinmu muna ta tafiya. Mun zo wani kauye. Sai pastor da ya ji labarin sai ya aika da mota. An zo ana ta kwasan mu ana kai zankuwa. Sai ana kai ga kwana 3 sai yara na sun dawo. Sai aka kawo su a kam, sun zo sun same ni a wurin ne na rungume su. Ni na ta kuka na ce ko kila ma an kashe min yaran ma ban gan gawakin su bane. Wurin ne na dawo na samu farin ciki a ta gefe guda. Lokacin da muna kam na ci gaba da addu'o'i sosai. Addu'o'in da nake yi ina ta ce ma Allah me yasa wannan abu ya faru. Da na shiga na gan ita anti mai koyarwa. Kai sai na ji jikina gaba daya yana warwarewa ne. Wannan fargaba din ma kafin dawo gida ma kin gan yadda na canja gaba daya. Open Doors, ina gode muku da wannan aikin da kuka yi domin mu. Gaskiya wannan hikima da Ubangiji ya baku, muna roko Ubangiji ya kara dadana muku wannan hikima.